Amerika tana ta haɗe mutane karyace-karyace cewa za ta sasanci. Sasancin ba zai yiwu ba. Suna son su yi trapping ɗin Iran ne. Leaders nasu je sasanci su kashe su. Kuma sun gane wayan sun ƙi zuwa, sun ƙi amincewa da shi. Ita Isra'ila tana maganar regime change. First strike nasu sun yi targeting ɗin leaders na Iran. Shine Supreme Leader Ayatollah, suka kuma targeting ɗin military leaders, suka yi targeting ɗin political leaders na Iranian government. Amma ita United States, ita America tana tunanin cewa operational objectives ɗinta ta yi mi ballistic missile launching capabilities na Iran ta destroy nasu. A yanzu Iran ta ci riba da yaƙi cikin wata ɗaya da ana yin shi na over $1 billion. Sannan kuma at the same time America ta yi losing over $1 billion na military hard gear da equipment da aka destroy. Su Isra'ila da America ba su tunanin zai takin wani salo ba wanda ba a taɓa gani ba a duniya sai a wannan lokaci na Iran da ta shirya shi. Iran kusan shekara 30 ko hira 30 tana shirin wannan yakin zuwa wannan yakin. To duk ta shirya ma komai da komai. To America kuma da Isra'ila suna da wayan da suka yi a wannan region na Middle East baki daya. Sun saka military asset nasu a sun camouflage nashi ya zama kamar civilian infrastructure wanda su Iran intelligence nasu ya nuna musu duk ga sunan ƙasa. Kuma first week na fara faɗan ba su sanya ba sai da suka ga sun yi destroying nasu. Shine suka kirawo blinding strategy wanda baki daya yanda su America da Israel za su samu war advantage baki daya collapsing in days, not even weeks, in days suka collapsing wannan capabilities nasu. To dalilin wannan shi yasa tunda day one da aka fara yakin ita Iran ta samu upper hand kuma har yanzu take samun upper hand. Kuma da yawa suna kallon shi kamar yaƙi ne. Operational objectives na yaƙin na Isra'ila da na America sun bambanta. Ita Isra'ila tana maganar regime change. First strike nasu sun yi targeting ɗin leaders na Iran. Shine Supreme Leader Ayatollah, suka kuma targeting ɗin military leaders, suka yi targeting ɗin political leaders na Iranian government. Tunaninsu wannan zai canza gwamnati kamar yadda suke yi a wurare. To amma saboda resilience da kuma sense of national unity na su Iran wanda ya ba su strong patriotism sai suka yi rallying around their leaders, suka ba da wani irin overwhelming support wanda ya rikita America ya rikita Israel. Amma ita United States, ita America tana tunanin cewa operational objectives ɗinta ta yi mi ballistic missile launching capabilities na Iran ta destroy nasu. Ballistic missile production capacity na Iran ta destroy nashi. Sannan laying mines a cikin ruwan Hormuz, wannan zirin Hormuz, shi ma ta destroy nashi, shine gurinta. Idan ta haka ta karya karfin Iran, Iran ba za ta iya kare kanta ba kuma ba za ta iya kai ma wani hari ba, kuma ba za ta iya hana wani ya shigo ta Hormuz ba. To duk waɗannan ba a sami nasara ba. To tunda ba su samu wannan nasara ba, Iran sai ta zama tana da added advantage. A yanzu tunda aka World War II, ita America ta yi maintaining hegemon, wato total control na wannan Persian Gulf da Middle East. Dukkanin resources da za su fita is under their control, under their pricing. A yanzu Iran ta ci riba da yaƙi cikin wata ɗaya da ana yin shi na over $1 billion. Sannan kuma at the same time America ta yi losing over $1 billion na military hard gear da equipment da aka destroy. To in ka kalli balance ɗin wani abu ne wanda za a ci gaba da yi saboda dukkaninsu America tana ta haɗe mutane karyace-karyace cewa za ta sasanci. Sasancin ba zai yiwu ba. Suna son su yi trapping ɗin Iran ne. Leaders nasu je sasanci su kashe su. Kuma sun gane wayan sun ƙi zuwa, sun ƙi amincewa da shi. Sun ba da abubuwa guda uku cewa idan an yi su, to su
za su ba da za a bar faɗa. One, suka ce suna son a organizing din nuclear rights nasu outside international verification frameworks. Na ɗaya kenan. Na biyu suka ce suna son financial reparation. A biya su diya na dukkanin damages da aka yi tun February 28. Sannan na uku suka ce kuma suna son binding international guarantees against future American Israeli attacks on their soil. To wannan duka in America ta amshi wannan za a ƙara faɗa kuma ba za ta amsa ba. Sai ta hitar da nata ita kuma abin da take son Iran ta yi guda 15. Ita kuma Iran ba za ta amsa ba. To wannan turka-turkar haka za a yi ta tafiya. Haka za a yi ta tafiya. Amma Iran ita ke da upper hand yanzu kuma ta riga ta ɗauki control, tana da full control na Strait of Hormuz. Wannan Strait of Hormuz kuma yana fitar da energy mai 20% na man duniya yana fita ta wannan wurin. To ya fita daga hannun control na America. Ita dama America kokarinta tun after World War II kada ta bar ɗaya daga Middle Eastern countries su samu control akai. Shi yasa ta farraka su, ta je ta sa musu bases, tana controlling nan wurin yanda take so, kuma dole ana sayan mai da dala. To yanzu an fara sayan mai da yuan. Sannan da ribar da Iran ta ci kuma suna can a China aka aje mata ribar ta. America ba ita ce ta hana ba, balle ta ce ta hana ta. To wannan wadan zai ci gaba da za a ci gaba da yin shi har sai an America da Isra'ila sun ga cewa ba yanda za su yi, kuma an kusan kai wurin. Wannan shine zai faru. Gaskiya zai shafi tattalin arzikin duniya ma baki daya. A yanzu dai energy market dan in ka kalli faɗan ba normal military conventional combat ne na military forces ba shi bane ba. Abin da yake faruwa a yanzu energy crisis ne, currency crisis, global financial market crisis. Sai aka bashi camouflage nashi da aikin soja. To da ka kalla da kyau za ka ga cewa energy crisis yanzu ko munan wurin mai ya tashi. Dukkan duniya da mai kafin a fara yakin yana around 60-70 per barrel. Amma yanzu yana over 100 per barrel. Wanda kuma muna tunanin an ƙara yin wata biyu nan gaba zai kai 150 to 200 per barrel. To idan ya faru haka, wa zai amfana? Idan Iran ta iya rike wannan Hormuz, to lalle ita ce za ta amfana da yawa da China da ita United States of America. Ita ma America za ta amfana saboda tana cikin largest producers na oil a duniya. Duk wanda ke da man da zai sayar ma duniya, to kuma farashi ya tashi, to haka zai amfana. Wannan shine abin da zai faru. Second shine kuma wannan Strait of Hormuz ba mai kaɗai ba yake fitarwa fa. 35% na world fertilizer ta nan yake fita. Idan bai fita ba wannan fertilizer ba fita ba, manoma ba za su samu su yi noma ba. Idan ba su samu suka yi noma ba, abinci zai yi karanci. Idan abinci ya yi karanci kuma hammunan sai ya shahe mu. Za a samu hauhawar farashi na abinci. Kamar munan wurin manoman mu sun dogara kashi 60 nasu sun dogara da takin zamani domin su growing crops. Idan ba a samu wannan ba, me zai faru? Yunwa za ta zo. To ka gani wannan abu zai shahe mu. Baya ga zai shahe mu ta haka, sannan akwai magana na helium, shi ma minerals ne. Helium, Qatar ita ke fitar da 25% na world helium. Shi gas ne. Gas din nan na helium yana sanyaya chips da ke cikin all smartphones, smart TV, smart computers, smart this, smart that. Anything smart akwai chips cikin shi. To wannan chips din idan babu helium gas a cikin wannan machine, to ba zai sanyaya ba. To nan gaba duk wani smart abu da za a yi ko kuma wanda ya lalace za a gyara, to ba zai gyaru ba kuma ba za a yi shi ba. Tech companies baki daya za su zama ba su da aikin yi. Saboda ba za su samu production capacity yanda suke yi ba. Sannan wayoyi kuma za su yi tsada, smart anything smart zai yi tsada saboda babu supply. Kuma demand zai karu kamar yadda duniya ta sani. To idan wannan ta faru ga mutane za su samu abin nan. Sannan akwai inflation da zai biyo baya. Sannan kuma
polyethylene na maganar roba 85% na wannan mineral na wanda ke zuwa Middle East ta wannan Strait of Hormuz yake bi shi ma. To da ka kalli wannan baya ga waɗannan akwai other minerals wanda suka shahi rayuwar dan adam na duniya duk ta nan Hormuz ake bi. Kuma baya ga wannan yanzu America yana ga in 24 hours sai ce za ta afka ta ma shirya airborne division na US na Marines cewa sojan ƙasa za su shiga Kag Island. Kag Island din nan na Iran ne. A Kag Island ne Iran take da 90% crude oil nata daga nan yake fita. Sun ce za su je su kama shi. Iran ta shirya musu. Idan aka fara wannan hada na Kag Island to zai damu Mediterranean Sea. Saboda yanzu almost total control na Mediterranean Sea yana hannun Iran. Wancan Bab el-Mandeb banda wannan strait, kasan strait guda hudu ne a nan cikin wannan sea din. Baya ga wannan Strait of Hormuz akwai Bab el-Mandeb Strait, sannan akwai Gibraltar Strait, sannan akwai Suez Canal. Su hudu ne. Dukkanin su hanyoyi ne wanda ake yi ta. To wancan Bab el-Mandeb Strait da ke kusa da Horn of Africa, shi yana control nashi dama for long yana hannun mutanen Yemen Houthis din nan. Idan kuma suna kalkashin control na Iran, to za ka ga kenan an yi maritime traffic na duniya baki ɗaya zai collapse. To in ba maritime na duniya kuma babu world trade kenan. Idan babu world trade me zai faru? Mutane za shiga cikin hadari da yawa. Amma yanda muke kallon abun insha Allah tana yiwa za a samu mafita. Amma duk da haka nan a ilimin numerology da wanda ya san geomancy, in ka dibi abin za ka ga cewa sai ya kai June. Me yasa zai kai June? Saboda kadibi in kadiba kai koma baya last year sadda aka yi faɗa na 12 days war tsakanin Isra'ila da Iran ya ɗauki salon a watan June na last year. Idan Iran ta dragon nashi ya kai June yana kaiwa June ta samu abin da take so. Za ta samu total control na Strait of Hormuz, sannan za ta samu severity nata, dukkanin demands nata na nuclear right za ya dawo, sannan za ta crushing both US da Israel. Wannan shine zai faru. Kuma muna fata Allah ya ba sa.